wai a majalisar nan babu kowa ne? Ya naga babu kowa, lafiya ne? Kai nan ko Allah zai kawo wani me ya faru ne? A'a, to wai ko wani abu ne ya faru? Kai amma kuma idan wani abu ya faru ai dole ne a neme ni a matsayina na babban mutum a garin nan. Amma kuma me ya faru babu kowa a majalisa? Assalamu alaikum. Wa alaikum Malaman lahiya na ganka nan a yau a garin kai ɗaya zaune. Wallahi ka gan nan ina zaune a majalisa ne ɗaya mutane ba su zo ba nace ko lahiya garin nace amma dai zan samu wanda zai zo ya gaya min me yake faruwa a garin nan. To garin lafiya da wani bangaren kuma ka san lamarin na matasa sai a hankali. To wai yanzu me yake faruwa a abun gan na matasa garin? Menene yake faruwa? Ko kana da labarin wai ɗan iskan yaron nan da kun kai abun nan na matan nan wai ya kasa ka. Wai yanzu Liman kana da labarin da girmanka a wannan garin da matsayinka yaro zai kasa ka ga mace. Haba ai malam ka bari ni a matsayina na malam Liman a garin nan babu yaron da ya isa ya ja da ni. Idan ma yaro ya ja da ni aka yi auren to ka bari ka ga yadda za a yi auren, ko da an yi auren ne ni zan raba auren. Na malam Liman babu wanda ya isa ya ja da ni a garin nan. Wai malam Liman kana da labarin wai yaron nan shi zai aure yarinyar nan? Ai malam bari in gaya maka yaron nan ba zai aure yarinyar nan ba, idan ma ya aure yarinyar nan a matsayina na malam Liman a garin nan to babu wani sauran zama lafiya da shi da wannan yarinyar, sai na yi yanda ne na raba su da ita. Kana da labarin malam ni in dai ka ji da ni za a ja a garin nan ka kyale kawai ka yi banza da su, ni zai iya da kowa. Wa alaikum salam. Malamai yana wani ko ina can ina wannan kwana ina jin kuna ta hayaniya lahiya a garin wai. Ina lahiya. Ina lahiya a garin. Kamar ni matsayina na malam Liman a ce wai a samu wani yaro ya je ni zai ja da ni akan yarinya. Allah malam kai malam Abubakar kai hakuri. Bismillah zauna. Wallahi hankali na a tashe ne akan wannan magana. Wannan magana ta kai wadda za ta tada min da hankali. Yanzu a matsayina na malami na limami a ce ni zai yaro zai zo ya ja da ni. To yarinya an baka ne wala kan tashe ka ɗaya na yayi ina magana wala kan zamanin nan renin wayo ina son kai maka malam. Wannan mata ai matan malamai ce matar ka ce. Wan gama lamari na yaran zamani ina ya ga unhwani. To wai kai malam me yayi magana yarinyar nan da kake yi yanzu ga cikin wanga lokaci da ake na hayaniya kan mace. A'a dole ne in yi hayaniya da matsayina da girma na a matsayina na malamin garin nan a ce za a ci mutunci na. To kai malam ni ne na hayaniya akan wannan abu na faɗa maka shine fa ba dan ka tashi kana faɗa ba. Matsayinka na babban mutum garin ga ai bai dace a ce an ji kana faɗa ba, ka je ka natsa kwantar da hankalinka. Haba ma madallibu ina kwantar da hankali abinda nake so a rayuwata. Abinda nake so ni da abu koda ba halal bane ni zai iya maida shi halal inda ina so ne. Ka ce ba zan tada hankali na ba. Subhanallahi. Maliman ya zaka cewa kai kana iya maida haram halal a matsayinka na babban mutum garin ga. Haba ma madallibu. Abu ne ni nake so ne fa da kaina. Amma a ce wani yaro mashayi a ce zai zo ya raba ni da mace wadda nake so, to ko da an yi auren nan ba zan bari a zauna lahiya ba, dole ne sai na raba auren nan ni na aure ta. Maliman to ai kai hakuri da imanin da Allah ya sa maka fice ka ci hakuri. A'a malam Mudallibu ba zan yi hakuri da abin da nake so ba, ni din nan a matsayina na liman ba zan yi hakuri da abin da nake so ba. A san mafita tun da wuri malam liman. Ai ma Mudallibu babu wata mahita bayan kawai a bar ni da yarinyar nan tunda ni nake son ta. To malam liman yarinyar nan ta koma mu wanda take so shi take so ba. Kana ganin ya za ka kasa son ka a zuciyarta? Ai dole ne nace maka matsayina na malam liman, dole ne in nace ina son abu a garin nan dole sai an yi min, idan ko ba a yi min ba za a zauna lafiya a garin nan ba. To kai liman in kai haka ka yi son zuciya a matsayinka na babba ga gari ka zo ka aza dokar da take ta kasance ka ce wai ba a rawa ka da abin da kake so. Ai malam Abubakar mutanen garin nan ba su ɗauke ni a matsayin babban mutum ba, idan sun ɗauke ni a matsayin babban mutum duka abin da nake so shi za su yi min. Ni abin da nake so idan an ɗaukan babban mutum shine za a yi min, idan ko ba a yi ma haka ba garin ga hankali ba zai kwanta ba. To maliman matsayinka na babban mutum a wannan gari idan ka yi haka ka yi son zuciya. Saboda Allah mu na tare da kai dole mu tsaya mu zage dan irin mu ga maka gaskiya. Ba mu Dallibu da kai da Malam Abubakar ne na ga alamun ba san zama lafiya kuke a garin nan ba, ni abin da nake so shi zan yi. Za ku son ku zauna a majalisar nan. Wani malam ya hakuri zama. To ni ba zan wai Malam Abubakar ni abin da yake bani mamaki a garin nan. Maliman matan nan da yake nema yana so. To an fa daura auren nan ban san ya za ta kasance ba. Ya za a yi ne Madallibu? Aure ne an riga an daura shi iyaka hakuri zai dole ko. Haƙuri dole. To yanzu wai kana ganin maliman na barin abun nan ya wuce a banza yau. Bai bari a wuce. Wai ba sai ya ce muna wa'azi ba. Wa'azin mi zai kama muna. To gaskiya ya dace mu same shi mu ga mai gaskiya.
To, ɗazu dai da rana na ga ya shigo, amma ko yanzu muna hiran nan ba mamaki sai ka ga ya biyu. Malam Madalle ba aure na an riga an ɗaura shi ya za a yi dole ya haƙuri. To ba zan yi haƙurin ba, ina jin kuma na hukai. Duk abin da kuke faɗi ina ji, to ba zan yi haƙurin ba. Duk abin da ake yi tare da ku yake yi. Maliman zo ka zauna zai mu baka haƙuri kai. Ku wannan abu da kuke yi, duk abin da ake yi da ku aka yi. Kuma ko an ɗaura auren nan ba za a zauna lahiya ba inda ina a garin nan a matsayin Maliman malami. ya kamata ai mu koma tattara mu je mu baka haƙuri. To ai idan abin daga cikin za ku same ni ne ku bani haƙuri. Kuma ba zan yi haƙurin ba. Wai kai Maliman ya za ka ce mana ba za ka yi haƙuri ba. Yaro ya aure ma mata matsayinka na babban mutum ai ya kamata kai haƙuri ka bar shi da ita. To kuma ai wannan abun kunya ne a matsayina na babban mutum a ce ni ina son mata yaro ya aure ta. Kuma a ce an zauna lafiya wannan abun kunya ne a gare ni a wannan garin. Dole ka yi haƙuri. Wata rana za ka kama su a hannu. Idan ta haihu kai za mu kira ka zana ma yaro na suna Malima. To ta ya za idan an kira na zana suna shine na aibe haushi na ani abin da yake damuwa ta kawai matan nan ne ta zo hannuna in san cewa mata ta ce. Malam, kan maganar da kuke yi ta yarinya, haƙuri ne kawai za ka yi. Ka bar ma yaro mata tunda Allah ya bashi. To na ji Allah ya bashi amma ni ba zan ban mashi mata ba kuma duk ta yanda zan yi a matsayina na babban mutum a garin nan sai na raba shi da wannan matar ko ba ku na gane ku muna hukai ne a garin nan haka ba zan yi ba Ya haƙuri liman dawo.